A karo na biyu, Diesel ya musalta zargin da ake masa na sakin bidiyon Maryam Boot. Da farkon safiyar yau 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2020, na karanta wani labari wanda Maryam Boot ta wallafa a shafinta na Twitter a 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2020 da misalin karfe 8:30 na yamma, inda take cewa na farko wannan bawan Allah mai suna Ibrahim Ahmad Rufa'i ya sha tambaya na kuɗi da niyyar cewa in ban bashi ba zai bayyana wani bidiyon tsiraici na. Ta ƙara da cewa da gaske ne Diesel tsohon saurayina ne wanda ya yi amfani da wannan dama ya yi min bidiyo a lokacin da nake canjawa. Diesel ya bayyana cewa da gaske ne Maryam Boot tsohuwar budurwar shi ce, amma wannan bai nufin cewa shi ne ya aikata wannan laifi. Diesel ya ce abinda Maryam Boot take cewa aiki ne na kishi, wato ta yi ne domin ta tozarta shi sannan ta kunyata shi a idan duniya. Ina so in bayyana wa duniya cewa ban taɓa tilastawa wani da ya bani kuɗi domin na sa wani bidiyo, ko kuma ban taɓa rekodin bidiyon wani ba. A ɗan cikin wannan lokacin na fuskanci tsangwama da zage-zage akan social media game da wannan al'amari da ya faru. Da ƙarshe ina gargaɗin Maryam Boot da ta je ta janye wannan kalaman nata, sannan kuma ta koma kan kafafen sadarwar da ta je ta yi amfani da shi ta ɓata min suna, ta bani haƙuri, kowa ya shaida cewa ba ni ke da laifi ba. Wai mutum ka kirawo yarinya ko ki bi mutum ɗaki ku je ku zauna ke da shi ku yi wa Allah laifi. Idan zina kuka yi da kai da shi, da kai da ita, ko kai da shi ke da shi, duk zina kuka yi. To kun yi hakkin zinar da kuka yi, kokarin kake ka fito ka roki Allah yafiya ba, ita ma ta roki Allah, a'a kokarin kake ka dako hakkin kuma wanda kuka shiga kuka yi saban da shi. Idan Allah ya yafe muku abin da kuka yi, shi ya zaka yi da hakkinsa da ka zo ka tona tsaraicin sa a duniya. Me kake so ka ga mutane? Kai da ka shiga ɗakin kuka kulle kai da ita, ko ke da shi ka bi shi ɗaki kuka kulle, kuka aikata abin da kuke so ku aikata in kun aikata, to wannan zunubin bai ishe ku ba? Sai kai kuma ka ɗauko hakki na abokin da kuka yi wannan saban Allah, wanda istighfarin ka tsakaninka da Allah ba zai yafe maka ba, sai ka bi hakkin shi abin da ya yi, sai ka bi shi.